ba mu da wata sha'awa haka ba za mu ba gaya musu kawai ba mu zuwa. To. Ni ce ba ku zuwa cewa ba. Ya ce to ai da zan zuwa sai aka ce wa ake ganin yana da girman da yake kawo sarkin Kano nan. Sai na ce musu ni kakana ne zan je in kawo shi. Amma sai in goma in gaya musu ce wallahi shi ba ni da girman nan ne Allah sai ce a'a Isa. Ce Allah baka nasara. Sai ce a rubuta magajin gari za mu je don ka. Subhanallah. Za mu je. Subhanallah. Da ya zo ya sauka nan masaukin shi sai muka je da yamma da controller general na customs mu gaishe shi. Su gudun alba sarki nasara. Ce kwamishina ne ce ba kwamishina na ba Allah ya taimake ka. Controller na ce duka daya. Ya ce kai arziki. Ya ce to Allah ya taimake ka ce da ka samu da irin mutane su magajin gari masu daraja ba. Ya ce in ba shi ba ina ma za ka gamu. Ina ma ina ruwan mu da ku. La ilaha illallah. Wallahi ya ce amma ka biyo to wasu magajin gari mutane masu daraja. Don haka ka kare ma Allah godiya. Subhanallah. Wallahi. Subhanallah. Wani irin karrama ne da ya yi. Yo. Mutunta ne da kauna da soyayya da nuna ba iyaka. Subhanallah. Allah ba iyaka. Subhanallah. Ran nan ya je Sokoto in je da shiro shi airport. Sai ina zo da shi sarkin Bauchi suna magana sultan na nan gehe. Sai sultan ya ce sarkin Bauchi mai sarkin Kano yake ce maka. Sai ya ce a Allah ya taimake ka cewa baya son ganin magajin gari. Ya gane shi sai ya rinka tuna sardauna. Sai sultan ya ce to ku daina kallon shi mana. Ka kalle shi ba. Balle ka tura da wani abu wani wuri. Subhanallah. Wallahi. Subhanallah. Subhanallah. Wannan alaƙa ce mai girma. To ranka dai muna so mu ɗan ji wani abu kaɗan dangantakar mai martaba sarki duk da dai yanzu mun ji abubuwa ko wannan kalmar da ka faɗa ta ƙarshe wata dangantaka ce da ya faɗa a dunkule mai girma da gaske tunda har yace zai kalle ka ya tuno mai girma Sardauna Allah ya gafarta masa. To ya wani ɗan labari za a ba mu dangantakar su wadda ita ce ta jawo mai martaba sarki ya zama sarki a Kano. To abokan na gida Sardauna baban shi sarkin Raba Ibrahim uwar shi da sarkin Kano da wuce ta sarkin musulmi. To aka haifi Ibrahim shine baban Sardauna. Don haka wani abu za a yi da ya wuce haka. Babu. A gida na kai nan wanda ya kai ma wani abu. Ga shi dai tutar Shehu Usmanu ita an ka bashi ta Kano ya kafa wannan masarauta ta Kano. Kaga wannan iyakar tare nan don abokin jihadi na sarkin Kano da ya tafi. Sannan na biyu a shi Sardauna da gidan sarkin Kano kakannin shi